Bismillahirrahmanirrahim. Yau wannan shine na'urar da muke haɗawa wacce take nuna idan batir ya cika za ta nuna idan kana cajin batir ɗinka, idan kuma batir ɗin yayi ƙasa ma za ta nuna. To yanzu za mu fara gwaji da wayannan batira guda biyu, da wanda ya cika da kuma wanda bai cika ba. Za mu fara gwada wannan mu gani. Yawwa shine gashi za mu gwada shi. Gashi da muka gwada shi ya ce 2.66. To wannan yana nufin ba caji akan wannan batir ɗin. Abin da yake nuna kenan. Yanzu bara mu gwada shi a na'urar mu gani. Za ta bamu gaskiya. To nan shine ɓangaren wato negative ɗin, za mu sa shi a negative. Nan kuma shine ɓangaren positive, za mu sa shi a positive. Yanzu ba gashi ba, ƙwaiƙwaye nawa ne suka kama? Ƙwaiƙwaye guda nawa ne kwata-kwata suka kama? Ƙwaiƙwaye guda biyu. To abin da yasa tunda wayannan ƙwaiƙwaye guda biyu suka kama yana nufin wannan batir ɗin ba caji kenan. To sai mu zo mu gwada ɗayan. Ɗayan kuma gashi za mu gwada shi shima da mita mu gani. Shine gashi. Da muka gwada shi 4.18, wannan yake nufin batir ɗin nan cikakke ne. To idan muka sa shi a na'urar, ƙwaiƙwayen su ne za su kama. Yanzu muka sa a negative ɗin wannan, sannan muka zo muka sa a positive ɗin. Shine za ku ga ƙwaiƙwayen gaba ɗaya sun kama. To wannan shine na'ura da muke haɗa ta wacce take nuna batir idan yana caji, in ya cika wayannan gaba ɗaya ƙwaiƙwayen za su kama. Idan kuma batir ɗin ba caji, bai fi guda biyun nan ba ko guda ɗaya ne ma zai kama. Wannan ita ce na'ura. To ita wannan na'urar daga baya zan zana muku circuit diagram ɗinta, sannan kuma da abubuwan da ake sa wajen haɗa ta. Na'urar kala biyu ce, wannan dai ita ce ta farko. Ɗayar ma bari in zo haɗa muku sai nuna muku ita ma daga baya sai mai bayanin ta.